auren gwangila littafi na biyar. Dukan ya bada godiya sun tabbata ga Allah mahadicin kowa da komai. Allah kai dadin tsira a bisa shugabanmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da wanda suka bishi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin auren kwangila littafi na biyar, yayin da littafin da ya gabata littafi na hudu mun dakata ne daidai inda ganin hakan ya sa ta dago ta kalle shi ta marerece, "Dad, shiru, dad, dan Allah kai hakuri, fushinka a gare ni masifa ce, nan ma shiru, please dan dad, kaga nan ma facen, yanzu ma facen fa nono fa, kai hakuri." Duk ya ji dadi, amma kuma sai ya nuna ma bai ma san ma banzaye da ita kawai. Kuka ta fara a hankali, saurin dagowa yayi tare da jawo ta jikin shi yana rarrashinta, dan ya ga yadda ta yi kyau din nan baya san ma ta yi kuka har kulliyanta ya bacin. "Okay, it's okay sweetheart, ya isa please, na hakura." Shi ma sai da ya sha bama sannan ta hakura. Har mota ya raka ta yana mata sallama da sa albarka. Shiga ta yi ta daga mishi hannu sannan ta tada motar ta fice cikin tuki mai birgewa. Nan nauyin ajin zuciya Alhaji ya saki yana girgiza kai. "Saudat, halinta sai ita. Tuki take tana sake-sake, she can't believe, wai zuwa za ta yi ta yi signing ɗin aurenta da wanda kwata-kwata ma bai san darajar mutane ba. Lalle, aikau, yau, she won't take shit. Idan ma yayi mata ramawa za ta yi don ba tsoron shi take ji ba." A littafin da ya gabata masu saurare a wuri ne muka dakata, yanzu kuma za mu daura ba tare da ɓata lokaci ba kamar yadda kuka sani. Shikenan. Tsaki ta ja, yanzu me za ta ce mishi idan ta ji, "Na zo signing ɗin contract ɗin aurenmu"? Me zai ɗauke ta? Mai bin shi ɗin da gaske ko? Gashi ta gama ikirarin bai kai standard ɗin mallakanta ba. Daidai da second ɗaya. Shi ne zai ɗauke ta a yanzu? To me ma zai ɗauke ta? "Kai wallahi dadi, ka gama da ni," ta faɗa tana dukan steering mota. Saudan na da sanyin hali sai dai bata da jurin wulakanci. "Duk yadda kuke da ita, ka nemi raina mata wayo, yanzu kun yi sama ku tiko ƙasa tim." Tana da haƙuri kuma tana da zafi sosai. Shi ya sa ma ko a ƙawaye shakkar ɓata mata rai ake. Don ma hancin motar, don na hancin motar da ta yi cikin harabar kamfani ɗin bayan an wangale mata gate ɗin. Yau kamfanin ɗin bai wani yi mata kyau sosai ba don ta zo ta same shi a cikin baƙiƙirin yanayi. Ta fi minti biyar a mota ta kasa fitowa, kawai dai fargaban shiga take. Da yake ruwa-ruwa ce har ma hawayen sun fara kwanciya a ƙwarin idanuwanta. "Dad, ka gama da ni wallahi, ka gama da ni." Haka ta nana ta haranta. Sai da ta tattara sauran jarumtarta sannan ta buɗe murfin mota ta fito a hankali. Tana fita a hankali ta maida murfin motar ta rufe sannan ta kulle motar. Zaro bakin shed ɗinta ta yi ta kwama a fuska wanda ya kusa rufe rabin fuskar nata sannan ta gyara zaman side bag ɗinta. A hankali cikin wani irin taku ta nufi main entrance ɗin. Abin sawa hannu ta ɗauka ta yi sannan ta shiga ciki. Direct elevator ta nufa don ta riƙe numban floor ɗin. Cikin 'yan daƙiƙu abin tausayi. Abin ya tsaya mata alaman ma an zo. A hankali ta sanya kafa ta fito gabanta na dukan uku-uku. Allah ya sani dauriya kawai take don dai zuciyarta fal take da fargaba kamar kwanaki. Halin na nan mazauninta an ci gawi ciki riga da ɓingilelen sketi ga tulin gashin doki da ta tila makanta an mata style ɗin baby face da shi. Fuskarta a tamke ta ƙaraso wajen wanda ƙamshin turarenta ne ya fargar da Helen zuwanta. Gaban Helen ne ya faɗi da ta yi tozali da wata unique super duper cutie. Duk da dai shigarta a simple ba simple ba ce. Shigarta simple ce ba ƙaramin kyau ta yi ba. Gashi babu wani kwalliya ma da ta yi amma faken da ta yi fa baya misaltuwa. "Is your boss around?" in ji Sauda cikin tsananin raini. "Yeah, yes, okay, tell him," ya yi baƙuwa. Ta faɗa tana zama kan ɗaya daga cikin kujerun wajen, ta ɗora ƙafa ɗaya bisa ɗaya. Shiru kamar ba za ta tafi ba, sai kuma ta tuna da haɗuwarsu ta ran nan. Don haka ta tashi ta nufi ofis ɗin. "Yes, coming," in ji Sadiq da ke tare da Ashraf, yana nuna mishi wani project da za su yi presenting a wani meeting. Helen ce ta shigo jiki a sanye. Gaishe su ta fara yi sannan ta ce, "Sa, ka yi baƙuwa?" "Who? I don't know her name. Amma since Sir Sadiq ya santa." Kallon juna suka yi da Ashraf suka yi shiru. "Ni?" "Yes, sir." "Wannan lady ɗin ta ran nan."
ware idanu ai, oh my god, shishi. Alhaji Shamsu daughter, she made it at last, in ji Sadiq cikin murna. Kunya da takaici ya kama Asharaf, ji yadda mayake neman zubda mishi aji a gaban wannan arniyar. Jeki ce ta shigo, in ji Sadiq. Bai ma san Asharaf na yi ba. Juyawa ta aladabce. Alhaji Shamsu daughter, dama diyar shi ce, abin da ya ta yawo a zuciyarta kenan. Yadda ta barta haka ta taddata, sai wani kada kafafuwa take a hankali, kina iya shiga. In ji Helen, tana mata wani kallo mara fasara. Ko a jikinta, ta tashi cikin natsuwa ta gyara zaman kayanta sannan ta nufi ofis din. A hankali ta bubbuga sau uku. Sadiq ne dai zai je ya bude mata Asharaf ya riko hannun shi. Dan ubanka, idan wannan rawar kan nan za ka yi min, zan kora ka waje Ijjun. Sake bubbugawa aka yi. Ganin Asharaf bai da niyyar amsawa yasa Sadiq ware baki yana cewa, "Come in." A jan zuciya ta sake sannan ta runtse idanunta ta murda kofar a hankali ta shige. Ya subhanallah, in ji Sadiq cikin zuciya da yayi tozali da saudat. Wow, ta haɗu fa, ta haɗu. Duk a zuciya yake zancen, a zahiri ko murmushi yake mata. Shi kawgogon kamar ma yadda kuka zata, za kanshi na kan sisan ɗin gaban shi. Sallama ta yi ciki-ciki, amsawa Sadiq yayi cikin fara'a yana mata iso. Asharaf kamar dai ya shaƙe shi don takaici, yadda yake wani rawar kafa. A yangance ta nufo kujerar da Sadiq ɗin ya ja mata. Idanuwanta akan Asharaf, amma kasancewar bakin gilas na idanuwanta ba za ka gane me take yi ba. Zama ta yi a hankali sannan ta ɗora kafa ɗaya bisa ɗaya. Okay boss, zan tafi. Idan an yi da arrangement ɗin, in ji Sadiq yana tattare files. What? Ya faɗa a zuciyar shi, amma mugun ɗan iya ne Sadiq ɗin nan. Nufin shi burin shi, barin su zai su kaɗai. Bai an kada ba, ya ji ƙarar rufewar kofa alama har ya fita, wani irin shiru ofis ɗin ya ɗauka. Ita ma kanta Saudat ba ta so tafiya Sadiq ɗin ba, don da niyyarta ta tambaya ina file ɗin wajen shi ta yi signing ta fice, don ba ta so ko kalma ɗaya haɗa ta da Asharaf. Kusan mintuna biyar amma shiru babu ma wanda ya motsa cikinsu. Shi yana da ni da ni assistant, ita tana shafe-shafe a waya. Minti biyar, goma, sha biyar, amma hasil ba wanda ya motsa. Kowanne jira yake dan uwan shi ya fara motsi. Saudat ta kai ci kamar ma ta yi kuka, sai ta yi kamar ma ta yi mishi magana sai kuma da fasa. Shi ma haka take a wajen shi. Ji yake kamar yayi mata, "Me? Ni duk na fi su jin takaici. Wai wannan wani irin wulakanci ne? Za su bar ni sakale da biro ina jiran ku." Ganin wankin hula na neman ya kai shi dare, ya sa shi motsawa. Ai, motsawa ya sa ta. A hankali cikin yanga mai tattare da jin haushi ta ce, "Ba ni paper ɗin yi sign. Ina da abun yi." Murmushi a sharabe cikin zuciyar shi, at least ta karaya. Dago sharp cut eyes ɗin shi yayi, ya ɗora mata su a karo na farko tun shigowa. Ko second biyu yayi ba, ya kuma ɗauke kai ya ci gaba da danne-dannen shi. Kut, lallai ma. Tashi ta yi da niyyar ficewa don ba za ta iya jure wulakancin shi ba. "Kina fita dil cancel," ya faɗa still hankalin shi kan kwamfuta. Dakatawa ta yi zuciya, zuciyarta na suya. Gaskiya da ya gama da ita, wannan wulakanci har ina. Juyawa ta yi tana kallon, ji take kamar ma ta nufe shi da duka kawai ta ci gaba da bugun shi. "Look malam, ina da abun yi. Let me sign the damn paper and leave." Dagowa ya yi daga system ɗin tare da komawa ya yi balancing sosai a kujera kamar irin ɗan sarkin nan. Zuba mata cat eyes ɗin shi yayi, ya kure ta da kallo. Duk da glass ɗin idanuwanta sun kare ta, amma fa hakan bai hana ta jin tsinin idanuwan shi kan kanta ba. "The paper," ta faɗa tsakaninta haƙora cikin jin haushi don ko motsawa bai ba, ya wani zuba mata namujiya. "Paper, which paper?" ya tambaye ta cikin isa da gadara. "Wanda ma kai blackmail ɗin dad na da shi mana. Ka bani isanin in yi tafiya ta." "Ba haka dad ɗinki ya yi ba, sadda ya zo. He's begging for it. So ke ma ki roka idan kina so, idan kuma ba kya so." Ta yi daga kafafuwa sama alamar fine. Shiru ta yi tana kallon shi. Unbelievable. Ta roka. Ha ba. Yadda dadin ya roka, kenan dad is dropping. Low yayi, ya roke shi. "Inna lillahi." Dad ya gama da ita, ya gama da ita wallahi. Hawaye ne ta je na neman sauko mata, ga wani nan nauyin a jan zuciya da ta sauke.
kokarin maida hawayenta take don ma ba ta so ya ga saukar su. Yayin da tsanar shi sai ƙara farashi yake a zuciyarta. Miss Shamsu, kina bata min time. Beg me to marry you. Ya faɗa yana jin movement din dan ya san ba ƙaramin wulakanci yake shubka mata ba. Ya san babu yadda za a yi ta rejecting din shi ko don dadinta. Don haka duk yadda aka yi ma har ta yarda duk yadda aka yi ma har ta yarda ta zo yana da masaniya a kai. Kuma ya san yanzu ma forcing din ta Alhaji Shamsu yayi ba dai dan tana so bane ta zo. Lumshe idanu a saboda ta yi tana ƙoƙarin saita muryarta. Look, you don't have the idea of how I hate you. Stop pushing it. Give the paper, let me sign. At least. I am suffocating here. Ta faɗa muryarta na dan cracking. Tashi ta yi tsaye. Ya tako ya zagayo gabanta cikin takun ƙasaita shi ma. Really? Kin tsane ne, amma kika zo neman aure na. Wannan wace irin tsana kenan? Za mu kira ta. Haɗe wani abu da ya toshe mata makogoro ta yi kafin ta ce, ba aurenka na zo nema ba. Albarkan mahaifina na zo nema. Don na san darajar shi da matsayin shi. If not, ko sani da wanzuwanka a rayuwa ma ba zan yi ba. Bare ko kallo ka ishe ni. Ta faɗa idanunta na ƙara ɗoran ruwa. Don ki nemi albarka da kyau. Ki yi biyayya gare ni kamar yadda uban nake yi. Beck ya faɗa zancen cikin raɗa. Kasa riƙe hawayenta ta yi, saurin kau da kai gefe ta yi don kar ya gansu. Ji take kamar ta mutu don takaici. Murmushin gefen baki ya yi na mugunta ganin tana hawaye, dama ya ɗauki albashin sai ta raina kanta haɗuwarsu na gaba. Kina da minti ɗaya kacal, ki abin da ya kawo ki fitar min a ofis. Don numfashi na sarƙewa yake saboda odo. Lumshe idanunta tana ƙara ba mu hawayenta damar gangarawa alamar an ci mutuncinta. Shiru ta yi a tsaye, still da idanunta a lumshe. 10 seconds to go. Ya faɗa yana kallon agogo bayan. Ya koma ya balancing a kujera yana kallon yadda take hawaye. Jan hanci ta yi sannan ta goge fuskarta da hanki. Mr. A, ka bani paper an yi signing. Please. Ta faɗa tana sake lumshe idanunta cikin glass. Wani daɗi a shirin ya ji ta ce please. Amma sai ya yi wani ɗago yana kallonta. Ban ji ba, come again. Kuka take so ta amma ta daƙe. Na ce ka bani in yi signing please. Beg with Hausa ya faɗa yana enjoying the movement ɗinta. Dan Allah. Murmushi ya saki na gefen baki sannan ya taso ya sake zagayowa wajenta. In taimaka miki in baki? Wasu sabbin hawaye ne suka sake gangaro mata. Eh, ta amsa muryarta na rawa. Eh, what? Ya faɗa yana kafe ta da idanu a fuskar shi fal murmushin mugunta. Esa. Furzar da iska ya yana lunshe idanu a cikin jin daɗi sannan ya buɗe su a kanta. Kanta na sadda ƙasa hawa yana diga zuciyarta na wani irin zafi kamar an sa wuƙa an huda. Yanzu kin san ko ni wane ne? Ya tambaya. Esa. Yes what? Esa. Ta faɗa tana girgiza kai a hankali don takaici. Ya kamata ki san gaba ma da gabanta. Na fi ƙarfin cakuri. Cakuri cici irin ki kamar yadda na faɗa a baya. Wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. So maintain, okay? Nan ya ɗauki wata fefa a cikin wani fayil ya ajiye mata a gaban desk ɗin. Gashi na taimaka miki na baki ba don halinki ba ko don kin kai. Sign and get lost. Cijiya list ɗinta na ƙasa ta yi sannan ta ɗauki pen ɗin hannunta na rawa ba tare da ta karanta. Ta ƙara sauraron shirmen da aka rubuta ba, ta nemi inda ma za ta saka hannu kawai ta ɗora hannunta a sama. Shiru kamar ba za ta yi ba sai ta daure ta yi signing zuciyarta na wani irin kuka. Ajiye pen ɗin ta yi tana sauƙi a jan zuciya. Shi ma ɗauka ya yi signing inda ya kamata sannan ya ce deal. Yana buga stamp a kai. Ba ta ankara ba ta ji ya fisgo hannunta na dama. Saurin ɗagowa ta tana kicin ƙwace hannunta amma ta kasa. Wani box ɗin ya fiddo a aljihunsa da hannu ɗaya, ɗayan na riƙe da hannunta. Buɗewa ya yi sannan ya fiddo wani haɗaɗɗen zobe mai kyau ya zura mata a yatsa ta ƙarshe. Kuka ne kubce mata zuciyarta kamar ana hura mata wuta. Welcome to the world. Ba suna kike so ba? Zaki suna. Ya faɗa muryanta har yanzu ya ƙi sakin hannunta kuma. Zare mata gilasin idanunta yana kallonta.
idan kika zare wannan ring din deal cancel kuma kin san har tsine miki kodayayyen baban ki zai na iya yi akan haka ko eh wurgi da hannunta a kwamace get lost gobe by 4 zan aiko driver ya dauko ki ki kasance cikin shiri get lost ya fada yana komawa bisa kujerar shi a hankali ta dago idanunta ta zuba mishi gaban shi ne ya fadi ganin kallon tsantsan tsana da take mishi me ke damun me kuma kike jira ki bace min nace glass ɗinta ta dauka daga kan desk din still dai tana kallon shi sannan a hankali ta bude baki cikin wata iriyar murya ta ce I hate you with fashion sannan ta juya cikin sassarfa bin kofar yake da kallo kamar dai still tana nan zuciyar shi na mishi sake sake wallahi ranan yau a hankali ta fito ta maida glass ɗinta dan dai haka babu wanda ma ya san yanayin fuskar ta balantana har ya gane ta yi kuka wuce Helen tai ko kallanta ma bata yi ba ita ko Helen tumita da kallo na tuhuma mota ta shiga ta tadda ta sannan ta fite ta fitar da wani kalan gudu ta hukulta tuki take amma ita kanta ta san kariyar Allah ce kawai take tare da ita ji take kamar ma ta cire zuciyar ta kawai ta jefar saboda radadi da zafi da ke mata he blackmailed me he made me beg he forced me wasu hawaye suka kara gangaro a fuskar ta ta share su a fusace kara gudun motar ta tai bata yi komai ba sai gidan mominta inda take aure bude mata gate akai ta danna hancin motar ta ciki a parking space sai parking sai dai ta kasa ma fitowa dijji take jikinta kamar ma ba nata ba ga wani sara da kanta ke mata tamkar ma ana sassare shi ne ta bi mintuna 5 haka sannan ta samu ta fito da kyar hannunta da fida da yan kanta kunkusa kofar ta yi sannan ta moda ta shiga da sallama babu kowa a falon kasancewar duk kannanta ƴaƴan mami suna mai duguri wajen kakansu hutu suka tafi su biyar mamin ta haifa a wannan gida Aminullah dan shekara 16 sai Kamaluddin dan shekara 14 sai Ibrahim dan shekara 11 Habib shekara 9 sai Auta Abdulbasit dan shekara 5 Saudan na son kannanta sosai su ma haka suna son ta sosai duk wuke idan ta zo fira suke sha kamar me akwai shakwa sosai tsakanin su zubewa tai kan three seater tana ta dafe da kai ta bi mintuna 5 a hakan kafin nan mominta ta fito daga kitchen da alama ma girki take da farko dai bata lura da ita ba sai ta shigo falon sosai tsoro ta so bata da ta ga mutum kwance a falo sai ta ƙara so sannan ta gane Saudat ce Saudat bude jajahan idanunta sai suka yi mata nauyi tai ta kalle ta sai ta sai ta tashi ta zauna a kasalance ƙara so maminta ta zauna ita ma dab da ita Saudat lafiya mami ina wuni lafiya lau me yasa miki ne ji idanuwan ki fa ga muryar ki ma mami bana jin dadi ne ta fada tana kallon ƙasa kamar ya kallo daya za a yi miki a san fa kina kin yi kuka fada min menene girgiza kai tai alaman babu komai wajen aikin ki ne nan ma girgiza kai tai ko baban ki ne mumushin ta kai ce tai sannan ta ce mom please nace babu komai bana jin dadi ne kai na ke ciwo ta fada tana dafe da kai to Allah ya sauke ta soki shiga daki ki sha magani ki kwanta no musu ta tashi ta bita wani daki a can mamin ta bata magani sannan ta umarce ta da ta kwanta ta samu barci kasa barcin tai ko da mamin ma ta fita kura wasilin din kawai tai tana tunane a ranta motsi kadan sai ta girgiza kai tana murmushin ta kai ce ta kadai a haka barci dai kasance barawa ya dauke ta ga sanyin AC yana ratsa ta dole ta yi barci bata farka ba sai 4 shi ma mami ta tada ta tai sallah da ta tashi ta amsa duk da zai sallar dai ba wani abun nan ta tsaya tai sosai ba wasu ruwa tai watsa ruwa tai a ban daki sannan ta fito sai ta cika cikin ta bam sannan ta bar gidan bayan mamin ta tara ta bata wasu shawarwari dai wanda za su mata amfani duk da fata gaya mata damuwan ta ba gida ta nufa kai tsaye yanzu ta rage jin zugin zuciyar ta hon daya ta yaka bude mata kofa da sallama ta shiga falo ta hango da zaune yana amsa waya alaman ma hankalin sa kwance okay ha'o zan kira ka ya fada yana tsinke wayar sannan ya mike nufota yana dariya rungumo ta yi cikin jin dadi yana ta suburbuda mata albarka dan dai burin shi ya jika har ma ya ji alat ita dai Saudat iyakacin ta murmushi wanda ma ba na komai bane sai na takaici
sai nan ne nan da nan da ita yake lokacin barci ma da kanshi ya kai ta daki ya yi mata addu'a sannan ya kashe mata wuta ya ja mata kofa murmushin takeici ta sake tana girgiza kai ta dade kafin nan bacci ya dauke ta dan da ta runtse idanuwa shikenan zai fara mata gizo abinda aka mata dazun da kidda ta samu bacci ya dauke ta can biyun dare kuma sai ta farka a kai da karfe biyun bacci ya dauke ta sai ta ce asuba ta gari washe gari bata wani damun kanta ba wajen shirin wato tafiyanta wancan wurin kasuwancin ta dai bakeri dinta dan ba za ta je ba wankanta kawai tayi ta kintsa kanta sannan ta hawo yin aiki a laptop har yanzu fuskar ta a cinkushe yake dan dai har yanzu bata warware sosai ba daga abin da yake ya faru da ita jiya zobe kuwa bata cire shi ba dan ta san alƙawari yana yatsarta ko me yasa oho daji ma yau dai bai fita ba wai zai taya ta zaman gida tunda dai ba ta jin dadi sai da waya da yake ta yi dai da tayi waya da mutane da dama akan business din ta kallo dai saka mishi kasan shi ma yana cikin farin ciki matuka hakan yasa ita ma sau da ta ji dama dan dai farin cikin dadin ta nata ne a rayuwa karfe 3:42 suna zaune a falo saudan na kallo Alhaji na aiki a laptop suka ji karar doorbell tashi dai tana cewa bari na duba ko da ta bude mai gadi ta gani tsaye fuskar sa a washe suka gaisa tana tambaye shi lafiya Hajiya wani ne zo daukan ki wani eh Hajiya to fa menene Alhaji Shamsu shi ma ta so shalele menene dad wai wani fa yazo dauka na wai dauka waye wallahi Alhaji ni ma ban san shi ba ce mishi ya karaso suna nan tse sai ga wani saurayi ya karaso cikin shigar suit aladabce gaida Alhaji ya amsa ita dai sauda nata ido to fa kai kuma daga ina sa sa eh ne ya ce na zo na dauki madam kallon juna sauda da Alhaji suka yi sai a sannan sauda ta tuna da ya ce mata ma zai zo zai aika driver da karfe 4 chap aika za a yi ta shalele da gaske ne ta yaya ma za a yi in sani dadi ni ma ban sani ba kai ka je ka saki tambaya kila ba batan hanya kai ta fada tana komawa ciki Alhaji ya maido kallon shi kan saurayin ka tabbatar nan aka aika ka isa nan ne okay ka jira ina zuwa yau ake yin ta okay fir saudar ba ta kiyarda da bukatar dadi dadi yayi dadi ya kake so nayi ne ya kake so ai da ni ni fa ba matar shi bace da zai wani aiko a ci a dauke ni gidan uban wama me zai kai ne me zan masa dad kai ma ka san this is not proper so that dadi na yi ma dadi na ma biyayya fa ba da san raina ba na amince da auren kungila ba ka tilasta ni na yi ma biyayya dan Allah kar ka tilasta min wannan saboda ina gudun bijire ma so that wannan fa abun babu komai ba komai bane dadi a gare ka ne ba komai ba a gare ni kan komai ne daddan Allah kai ma kana so na baka so na kafi son kudi a kaina kafi son dukiya a kaina kafi son faranta ma wani a kaina sai kuma ta fashe da kuka sosai jikin dadin yayi sanyi rungumo ta yayi fara rarrashin ta cikin washe bakin ya shawala kafin ya samu ya shawo kanta ta yadda za ta je fita yayi ba ta wuri dan ta shirya yana fita ta daura da babin kuka sai da taimai isanta sannan ta shiga bayi ta yi wanka da gangan ma ta yi ta jan jiki a wanka sai wajen karfe 4:30 ta gama shiri zuwa yanzu daga Alhaji har dare ba sun gaji da jira a hankali ta sauko yau ma kamar jiya idanuwanta cikin kuka kuma ta sanya no respect sakin baki dadin yayi ganin irin masifaffen kyan da tayi sanye take cikin jallais mai tocin baki an mata style din riga fitted da skirt mai rafa gashi ta saka wani abu kokal kallon kayan mata yi daurin ture ga gatsiya sai bakin gele aka fada yayin da ta bulbule fuskarta da bakin shade tayi kyau fa har ta gaji da kyau ba wani kwalliya ma tayi sosai ba amma tayi kyau fuskar nan nata a tamke kana ganin ta kasan ba za ta bar kowa ya abun nan ba ballanta na ra abun nan yau sai ta ga dama ma wallahi duk abin da zai faru eh ko menene ma ake kiran shi da shi wallahi to he ya gane kurin shi in yace zai mata wani abu yanzu ba ta yadda ta ba ma wani abun nan ya mata abun nan tunda da ya riga da ya tura mata da kudade ba shikenan ba wow sweetheart you look so take away dan tawe baki dai sannan ta ce thanks a hankali to kuyi maza dai ku tafi place saudar biaf bata amsa ba ta fice ta samu direba wanda har ya gaji da jiranta
gangan gangan yau ake yin da. Cikin wani irin taku ta ƙara samu motar kafin ta yi yunkurin budewa har direba din ya bude mata. Kofar baya aladabce har da rusunawa. Tabe baki tai sanan ta shiga. Rufewa yayi ya zagaya gaban shiga. Dar ke ta faman daga mata hannu. Yi tai kamar ma bata ganshi ba haka suka fice. Tabe baki Alhaji Shamsu yayi. Ke dai kika sani. Mutum arziki na kiran shi yana guduwa. Ya ja tsake koma ciki. Shiru motar tai babu mai magana dukkan su gaba kiriya daga ita har direban. Saudar take ta bata shiga cikin wannan irin Saudar dai da bata taba shiga cikin irin wannan motar ba wata kau ta hadu har ta gaji motar gashi kamar ma bata taba tafiya ba dan ko alama ma tafiya ba ka ji a cikin motar anya motar nan ba bage take ba yarinya kin ji dala ne ga sanyi mai hade da kamshi mai dadi wanda ke saurin sa bacci ya kamata fa idan baka saba ba fa kai ka shiga motar nan ka fara bacci ita ma Saudar sai da tai dan da gaske fa dan gade ta bingire dan ta ji wani sanyi da dadi gashi motan kaman ba tafiya take ba ba irin tata ba wata kamma idan ma kana cikin motar ba baka ma sani ba ana wani abu wai shi rana a waje ta lalle kan haka tai ta kallon waje ta window hankalinta kwance ganin ba hanyar enterprises ya bita ba yasa ta musgunawa tace malam wai ina za ka yi ne ni haka cikin ladabi yace ki hakuri madam mun kusa zuwa a fusace tace ba shi na tambaye ka ba fa waya are you talking to me na ce me ne ma na faɗa ne ni a fusace tace ba shi na tambaye ka ba waya are you talking me to na ce ke hakuri madam mun kusa ya faɗa yana shan wata kwana musifa ta shiga zazzaga mishi yadda kuka san shi ne mata laifi akan ya maida ta inda ya dauko ta ko ya aje ta ba ta zuwa inda ya nufa shi dai ko uffa ma bai ce mata ba ta gaji da shiru a gaban wani tangame mai gari ya tsaya na hun sai da aka yi scanning din su sannan gate din ya bude suka shiga tun cikin motar ta saki baki tana kallon wajen tunda take bata taba ganin kayataccen wuri irin wannan ba wai ma hakan tana ciki ne ma bata fito ba madam mun zo please come out in ji direban da har ya zagaye bude mata mota tana zaune wani kallo ta watsa mishi wanda ma bai ma san tana yi ba saboda glass din da ya kare idanunta da shi yau kan glass din ba ita ma amfani ba na waje ma amfani are you serious nan ina ne ka kawo ni kafin ya samu zarfin amsa man ta jiyo muryar wani na cewa a'a har kun yi so daga kai tai ta kalle shi ta ga ashe ma wanda take gani ne a office din AA wato Sadiq cikin fara ya dan kara bude mata murfin motar yana cewa bismillah gimbiya cikin tsoke fuska ta ce wai ina ne nan kuma me nake a nan ya hakuri madam wani dan shagalin nasarar da kamfanin mu da kika shige shi ya samu muka da shine ke ma aka gayyace ki ya faɗa cikin fara kamar ta sake magana sai kuma ta yi shiru please ki hakuri ki fito kamar ba za ta fito ba sai can ta zuro kafar ta a yangance ta fito ya salam ta exclaiming ganin zallar haduwa da wajen yayi ga furanni a ta ko ina tamkar wani gonan ta daga nan gurin zan dakata sai mun hada littafi na gaba dan jinya da za ta kasance wato littafi na shida kun dai an ce ga faranni a koina kamar gonan ban fada ba sai mun hada littafi na gaba za ku ji wannan fatin kan dai za a sha fati amma ba mu san me za a fato ba to akwai fa drama ni dai nawa ido mu hada littafi na gaba dan jin yadda za ta kasance.